Karge arabiya yaran kai farko ne ake san kirki daure kauna soyayya kauna kirki yan mata ke ni don soyayya kina suna ni ma to na san ki alƙawari ni daure don soyayya kin da kirki alƙawari ni na farko alƙawali da soyayya sashi na ɗan mata ke ta san na kamu da ke kin san na san gini ya shiga ban ciki na zuciya ɗan mata san gini yau ne ya rage biya shigo wani sashi wakiya da su kamar su kauna in aka yada shi so a kai don soyayyar ki na shigo ɗan ciki na rayuwa ki dan ke mini so ne da kauna yar na ce soyayya ki ne ke rubutan ta sani ina ta gudu ina waye so a rayuwa ta ni a yau ya kamu da sauki ne ki daure ki rungume ki ɗaure ki san shi da so akwai kurin da kala da soyayya kawai a yau na ce so na ki ce ki ta so kalbina ba ki tabbas akwai wuya.